mai laba gara dama na kazibe nuna cikin bada da ka saka na garaje mai bala bada saka kai bala suka sana na zangon dubi aka tsoro in gagara kariya gagara kora na alhaji. Jama'a assalamu alaikum, ina koyar kwa fatan alheri. Dai abin da zamu farko akan alasan da kace kana magana, ina jin cece kucin magana akan alasan da mai takwasara. Sakamakon ba babba waya a hannuna zai kamu an shi waya wasu in leka. To ai yanzu damban alasan da mai takwasara kar ka gamanta a baya ba a san damban kowa sai damban mai takwasara da alƙanin bello. Alƙanin bellon ba yana nan ba. To ai tun nan tana yi tana burge mutane ta daina burge mutane ma har wata zumunta ta shiga ta banza ta ƙarya. To kuma Allah zai kawo wannan yaron sai kuma yake da nasara akan shi wancan. To amma fa albashirin ka ba a nan bugi zai yake sakawa. Na'am. Ka san me takwasara ba lokaci yake yi ba. Me takwasara yana tsaye an yi ɗan damba sama da 30 duk sun zo sun bushe. To me takwasara ba lokaci yake ba. Zamani yake ya taba da mun kafin shi sa baba dan mu yake ce masa zamani. To da gaske ne zamanin ne lissafin tsohon ya zo a daidai. Lissafin baba dan mu ya zo a daidai. Lissafin baba dan mu ya zo a daidai. Zamani dan zamani ba magana wai lokaci yake. Wato ya ci yara ya ci kanana ya ci sa'anniya ya ci mai gida ya ci baran mai gida. Haka ne haka ne kuma a nan a gen a tsayawar da yake iya ne. A yanzu haka ba duk wani yaro bane je ce mai ya in ka cire alasan din waye. Wato kamar lagada in na fahimci maganar ka kamar waka da danmo yake cewa dogo ba sa'an yaro ba. Dogo kafi karfin yaro. Hakan ne da gaske ne har manyan ma. To yanzu bara mu dauki maganar da Alhaji Labaran dan Gwamba yayi sarkin maka dan jihar Nasara kuma makadin mawakin dambe a tarayyar Najeriya wanda yake kowa san cewa shahararre ne. Kamar yadda yace Alhassan ba jarumi bane. Dan ya buge dogo mai tafasara. Hakan ne lagada kai dai ka san zafin hannu. A'a duk wanda ya ci dogo mai tafasara ai zamu kiyaye shi ga jarumi. To jarumi ne mana a cikin yara sa'annan su jarumi ne mana in dai ba jarumi bane ba ai akwai kudawa. Kuma akwai men din alasar din. Wani yaje ka mai takwasaran mana. Na'am. Har gobe fa mai takwasaran fa takwasaran ba tana nan fa. Ni fa na ga maka ruwan dare ce ka shine ruwa. Kuma yaban gwani ya zama dole. Ya tafasara ya kai dan dambe kuma duk inda ake neman dan dambe alasan ya kai dan dambe. Lagada idan ka duba maganar Labaran dan Gwamba wani in aka duba wani bangaren za a ce akwai kanshin gaskiya. In aka duba ko wani bangaren za a ce a'a ya dan saki layi. To bara mu dubo inda yake da kanshin gaskiyar. Idan ka duba kwanan nan dogon mai takwasar yayi dambe da wani ana ce masa dogon shagon wa yake yan doran nan ko dogon wani wanda bige shi kwanan nan na dogon wa ake ce masa wanda zaka ga ai shi wannan kwata ma ba za ka kira shi wani gwani ba kuma ba za ka kira shi wani ba za ka ce masa da wani jarumi wanda za a lissafa shi a cikin tun suna zuwa dan gidan Alhaji. Yau abokin dan gidan Alhaji ne ma. Abokin dan tare suke yawo da shi. To aka ga ya buge dogo mai takwasara. To kaga kenan in aka dawo baya sai ka ga maganan fa dan Gwamba nan tana kan hanya. Tunda har wancan zai buge shi. To kaga dan wannan ya buge shi ko wanda yake yana lokaci ba za ka kira shi jarumi ba. Gaskiya in ka kula shi ma yanzu ai wanda ya buge mai takwasiran a ƙarshe yanzu in ka ce mai yaduwa ƙara yi cewa zai ƙara ko mai takwasar ma cewa dogo na Rahamawa sunansa dogo na Rahamawa na san shi sosai na san shi. To amma in ka duba yanayin damban shi da shi da dogo mai takwasara in ka kula dogo ai ya saka wasa a damban. Kake gani? Na ma gani. Damban sarauta ne ba zai sa wasa. Damban sarautar ai damban reni ma ya mai. In ka kula da fad da yake kai mai ta ai ya fi karfin shi yake mai. Amma shi yaron ya da yakinin cewa an fi karfin shi sai ya jefo hannu. Sai kuma ki jefo ya same shi anan. To shi kuma dogon zaka taba kan shi zai faɗi. To kuma sai kisan ya zo gabta kuma da na alasan din. Shi dogon zaka taba kansa zai faɗi kamar ya. Shi dogon dai zaka tabo shi aka ai shi kan ka same shi ne aiki ai.
to da ai zallan damban akai in dai kai Allah ya baka sa aka tabo sama insha Allah ka tabo sama zai fadi kamar bagon sanin kurna dai da Ebola shekarun baya ai bagon sanin kurna idan suna damba da Ebola ai hannun shi baya zuwa jikin Ebola akwai lokacin da shagon ba da yayi dambe sai yake tambayar Ebola yake cewa Ebola ka ri tsoron lokacin da hannun wannan yaron zai iso ka zai fada kanka kuma akan gabar sai gashi an yi dambe hannun ya kai ga Ebola ya sha wahala to ai dogo shi yasa ga so dubu dogo baya juyawa za ka dambe da dogo kan sha a gaba yake yana kallon ka daga hannun yana dambe ya faka to ni inda wanda yake dambe kai a haka baya juyawa to kawai ya iya dambe sai kuma yaro ya je hannu ya same shi a daidai kuma ka bar rubutun ubangiji to wannan zamu ce jarumta ce ko kuma zuwan damba ne a'a jarumta ce mutum da har ya kube dambe mai takwasara idan wani ne ai sa mai tsoro za a yi idan bangaren kudawa ne haka akwai burtana ma kudawan mu na Kano akwai wanda za su ce ma a karkai fa ka kula fa da kaza kaza za su sa mai tsoro to amma sai aka saka mai confidence sai je shi fa ya san abu karfin shi fa kuma a zuciyar shi in ka ce zai buge mai takwasara zai ce maka ya bawa Allah ne kawai ya zo ya buga sai kuma ubangiji duba shi ba shi nasara ya zo ya buge wannan bawan Allah kaga zamu kai da jarumi kuma a tarihi zai zo ya buge mai takwasara yadda mai takwasaran dai buge mai takwasara da ko da ke mai takwasaran dai mai takwasaran ne mai takwasara tunda dai ba za a canja masa suna ba wani ne aka sa masa suna mai takwasara amma wannan mai takwasara ba irin ta da bace da yanzu lokaci jamu yake yi lokaci yana jami'a da bai da abokan dan bai wato dai ina fahimce ka maganar labaran dan gwamba a cikin 100 wato kila za a iya cewa 60 ko 50 gaskiya ce 50 kuma kila kuma to ka san shi tunanin manya da tunanin yara ba ɗaya bane hanyar shi daban da kwakwalwar da Allah ya bashi babba ne nazarin da ya akan dambe ban san wani ba ni ma kuma nazarin da abubuwan da na sani bai san wani ba to za mu iya cewa magana shi gaskiya ce wasu kuma za su duba su ce ba gaskiya ba ce za ka sha ƙalubale da yawa labaran dan gumba in yi magana akan abu ya sha magana akan abu kuma zai faru harkar da bai sakamakon aiki shi ne shi yake cin abinci shi ne yake komai da shi kuma ya dade a harkar kuma ya dade a cikin harkar kuma ƴaƴan jikoki ne a cikin abu amma yanzu kai lagada kai dai a ra'ayinka Alhassan jarumi ne da zai buge mai takwasa a'a ni dai a nawa ra'ayin duk uban da ya buge mai takwasa ya jarumi ne ai tunda da yawa an ajira ƴan damba 100 ya damba da su da yawa a kaso 100 kaso 50 ba za su yi ba 50 za su yi labaran aka saka 50 din nan zai buge mutum 40 labaran dan gombe ya bada hujjoji guda 4 guda 3 yawa inda da hujjoji yace abin da ya sace Alhassan ba jarumi bane akwai dogo yana jiran sa a gurmada confirm akwai bagon zayani yana jiran sa a gurmada biyu akwai bagon mai takwasara yana jiran sa a gurmada me isa har yanzu bai isa gare su ya buge su ba har sai in ya buge su ne in ji shi ba in ji ni ba a gane ni a waje na jarumi ne ni fa a ra'ayina a waje na ni jarumi ne amma kaga tunda ni ba buga damba nake ban san damba ba ya kaci ni dauka an sa muku a duniya ku kalla kamera ka sani ban san zafin hannu ba yawa ni kamera na sani da kuma in rubuta ni a waje na jarumi ne amma Labaran yace ai bai zama jarumi ba har sai ya buge waɗannan mutum uku ta nan ne ma akwai wata kalma ta waka wacce ya aje ta aljihunsa sai ranar da ya buge waɗannan uku sannan zai ɗauko ta ya saka ta a fefi na gane me yake nufi lissafin da yake faruwa in ka tuna ɗan damban baya da aka yi idan babba ya taho gaba ƙarya ne wani ya zo ya kama shi sai ya buge yaransa na gane inda Labaran ya dosa ma'anar shi ai kafin ya buge mai takwasara kamata a ce ya kakkaɗa wayannan yaran ya zo ya kammaga mai takwasara to kada ka manta fa duk fasirikin da ya kafa da'ira ya ce shi ne sarki sai kuma wani ya hauro daga wata uwa duniya ya zo kawai hauro ta katanga security ma ba su gan shi ba ya zo gaban fadawa ya ci mutuncin sarkin ku har ya sumar da shi a gaban ku ya tafi ba abin da kuka mai sai daga baya kuka bi shi kuka ce za ku rama ina ta kuka je kuka same shi ku rama fa to ko da ku rama ba cin mutuncin da ya muku a gida ya gun da kuka je kuka mai a gidan shi haka ne na fahimci Hausanka lagada bara mu tsallaka wani batu bara mu je batun damban sarauta shi zamu dan bada minti 2 ne saboda lokaci na hararan mu wannan shirin dai shiri ne wanda zai dinga kawo baki daya bayan daya bakude ne ko gurmatsa ne ko jamus zamu dinga kawo baki wannan zaure domin tattauna kowa ya dinga faɗar ra'ayinsa
a cikin wannan harka ta wasan dambe. Bara mu je damban sarauta mu dan tattauna abinci biyu kan mu wuce minti biyu saboda lokaci na hararan mu. Damban sarautar jihar Kano ya dauki salo wannan karin. Zaka ga a lokaci guda ana cin manya. Damban sarauta dai farkon wanda ya fara daukar sarauta a dambe shine Audun Tunga. Audun Tunga mu riga yi ba shine. Sannan Ali Kanin Bello ya zo ya dauka amma shi ba ai nadi ba. Ba ai nadi ba. Ba ai nadi ba. Sai garkuwan Cindo ya zo ya dauka. Ya sake wata shekara ya sake koma tun ana shekara ɗaya ma. Sai Dogon Kyallu ya zo ya dauka. Sai kuma Dogo Mai Takwasa ya zo ya dauka. Sannan Ali Kanin Bello ya zo ya sake dauka. Yanzu Ali Kanin Bello ne da takobi. Yanzu takobi tana bazawara inda a yanzu akwai jarumai bangaren Jamus kaga akwai shi Ali Kanin Bellon a tsaye, akwai Autan Mamman a tsaye, akwai Ayi Kullun a tsaye, akwai Alhassan a tsaye, akwai Junior Ramadan a tsaye. Junior Ramadan na gidana kenan. Yawa to kaga waɗannan ma kenan bangaren Jamus ka san dai dukansu zaka kira su jarumai a wannan harka ta dambe. Jarumai ne. Lagada na ga wannan kamar lokaci na hararan mu zamu kulle wannan shiri zamu iya ciya nan gaba idan lokaci ya bamu dama zamu sake lalubo kalmar ka kulle mana a cikin minti ɗaya saboda naga akwai wani abu da na gani a jikin kyamarar nan ya kamata mu je mu duba shi kada ya haifar mana da matsala. Ruwan da yake da su ta bayan kulle mana a cikin minti ɗaya. Yanzu an ka kula da duba damban sarauta Kano za ga yanzu ai yan damban duka gaba ɗaya majority ma ai babu yan damban da yawa a cikin ka kulle mana saboda lokaci saboda damban sarauta yanzu damban sarauta da ake yi ciki ai dai mu ce ba mu san waye sarki ba sai wanda ubangiji ya bawa lokaci mai zuwa lagara zamu zo mu tattauna babu time insha Allah lokaci mai zuwa zamu dawo gwani na ba lafiya zan yi shirshi akan wannan masarauta ba gwana yana biyu ne suka rage yanzu to masu kallo lokaci na hararan mu kamar kullum kamar da kuka sani dai sunana Ali Muhammad kuma za ku lalaye mu tashoshin mu na sada zumunta musamman YouTube, Facebook, Instagram da kuma X Twitter kenan domin samun irin ƙayatattun shirye-shirye masu kallo assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh maza suka zauna shago labo hana ƙarya